inda za a yi shi sai je ka gaskiya ba zan yi ba dan ni gaskiya kun san dai baby baya son ne gaskiya ba inda to yanzu kin da shafe baya son hawo yanzu idan baya son hawo kaya shi ke ne sai ku zauna duk abin da aka zama kowa ya kwaso ku rasa yazo ya kai bari in ga miki in dai kin ji da yara A'a, ka fito? Za ka fita ke To Allah ya bada sa'a. Allah ya kiyaye. A da lafiya. Yawa Allah ya kiyaye a da lafiya. Wa alaikum salam. An wata. Wallahi alhamdulillah. Za a fita ne? Wallahi zan fita. Sai na dawo. Anti, me ya faru na gidan nan duk a jijjige haka? Ba komai. Ke ba yara ba komai ba kuma in zo in tarar da gida malala da ruwa hakan nan sai ka ce an yi barin randa. Kin san wata Aisha a ja magana? Ko ni na san Aisha a ja magana. To ita ta dauko wani tsinannen dan Daudu suka zo gidan nan suka min cin mutunci da suka min a gidan nan ko kare ba zai ci ba. Kan bala'i. Suka zo har cikin gidan suka ci miki mutunci anti kuma kina zaune me kika yi mata ke? Wallahi dai ni dai kin san halina bata isa ta zo min har cikin gida ce za ta wulakanta. Amma wallahi anti kuma mamaki kuma har kika je kin ga kayan mu yanda suka mana da ni da baby gaba ɗaya sai da suka jike mu da ruwa. Shi ne kika wani je kika canzo wani kayan ma har da ma wani shanyawa ba me yasa biki bani na to amma fa wannan mata ta dauko wa kanta ruwan dafa kanta sai ta kumbace kiɗa da karatu. Maza je kiki dauko hijabin ki taho ba Aisha a ja magana ba ko a ja daru ce nan ita din banza Anti me kike yi ne daga dauko mayafi kin je kin zauna ni fa jina nake kamar in yi fuffike ma in tashi in dira a tsakar gidansu na kawai a zo a jijjike ku a kwara muku ba sai ka ce wasu ƴan ƙananu ki ji sai ka ce wanda suka gonka a kudu dan Allah anti ki wasa ni da ina da keke kuma zan zama mu tafi Kawata ai ban baki labari ba wani layi ta nabi karti ne a layi ni na ci bakar wuya ke da sa rabani da maza ba ni da abun basu na ci uban gudu ke gaba da ziya ta gefe ne sai da ya tsinke washi a kyale ni ina za ki gyara mini rabani da masu bakin yaya ba gidan ya cika ba sai da aka ture ni kwanaki wani kawata ya labarin tebo blessing za ki ce mini blessing kika masu bakin yaya fa Kika masu bakin iyaye. Lalle kwarai kwarai. Kin ga mutiyaciyar wannan dan ita ne. Ita ce wannan? Sai wannan lalatacce. Lalle ba tana tsitsin mana ido iwa tsiriya. Shine wannan ki duba ki ga wata lalacewa a jiki. Ke baiwar Allah tsaya. Me zubin tifa, me zubin ya kurkura. Ke kuma kin dauko wani jiki kamar tsohon biro. Kin so. Ya isa. Haba me zubin yan baro. Kin dauko wani jiki kamar kayan wanki an tsoma su a ruwa. Ke kuma da wata fuskar ki kamar an jaba gaya. Ke ba zan ja ta ba. Ke za mu ta ce ki duba ke. Dai da ai da. Kawai. Ke.